sake-sake mafarki nake yi ko gaske gani ina yin bala'i ya zana karke cutar da ke jikina yaushe za ta warke ina za na je ina za na koma ina za na je ina za na kwana lokacin da na ganke sai kika yi mini kwarjini na so in sanar miki zuciya ce ta hana mini nauyin baki ne gashi ko ya cutar da ni ko da nan iso lokaci kuma ya kore mini ba na iya komai na zama tamkarwa yin har na rasa ki kawai a kira ni da gawa zan kaura cikin duniya in tafi kushewa shiga cikin rai ki sanya mutum ya jigata gashi ba na ganin ki bare in cire ki huta na sha wuya da ke tsari na kin lalata ya zan da matake na rasa komai sanadinta da za a bani ke cutar shi ne maganinta sake-sake mafarki nake yi ko gaske gani ina yin bala'i ya zana karke cutar da ke jikina yaushe za ta warke ina za na je ina za na koma ina za na je ina za na ga wannan waka ta Umar Shir wadda mun kayi da wadda yi ta Abdulkadir kuma ga masu bada umarni na yi kamera ga su Nakiya da sauransu kuma ga editorin su Evos Kesiri za ku sha kallo ga IWA a ko'ina za mu yi suna a ko'ina muna da suna a Nigeria, Saudiya, America ko'ina ma sai mun yi suna insha Allah domin mun yi Sudan ne ni ne Abdushakur Awad Yahya ko da Shakur Yahya kuma ni ne Ali Hussein wanda aka sani Usman da Hussein Suleiman shi ma tare da su tare da Abdulkadir saboda na ji daɗin da sosai to muna godiya in Najeriya kuma mu gaskiya masoyan kowa ne kuma Sharif Ali Nuhu da
sauransu Adam Bizango duka gaba ɗaya muna ƙaunar hasa duk inda Bahaushe yake gaskiya muna alfahari da su, muna alfahari da 'yan Najeriya, muna alfahari da 'yan Sudan, ko duk inda Bahaushe yake muna alfahari da su. To sai mun gamu a nan gaba. Mun gode.